Rahmatullahi Barakatuhu. And da Allah gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kaduna da ministry in Abuja da ministry of transport akwai bukatan ai gyara akan inda abun da ke faruwa a train stations din Kaduna zuwa Abuja. Mutane, people are getting frustrated because of this. Bashi yuwa yanzu a ce baka san kowa ba, baka san kowan kowa ba, wai ka je ka sai ticket a train station in kai ba dan kowa bane, kai ba kowa bane. Sai dai anan Kaduna ka kira wani dan daba dan wiwi shi zai sai da mai da ticket ya ninninka kudin sai ka siya saboda kowa hanya ba tsaro. Haka the same thing in kana dawowa daga Abuja. The other day I was at Idu train station, haka muna nan for more than 1.5 hours ba sai da mana ticket ba, muna jiran a sai da ticket kawai. Daga baya maka ga manajan ya zo wai jiran me muke, jiran me muke saboda me, wai an sai da ticket ba ticket ba, aka sai da mu, an sai da mu mutane yan baya, mutane na wuya wuya. Gwamnati ta ji tsoro, gwamnati ta ke magani irin abubuwan nan because ba a san me yana irin wannan abubuwan zai haifar ba. The other day I was there, mutane sai da suka rike hannu suka blocking hall din, no one was able to pass through. A haka to an fi son sai mun yi violence kafin a kula da mu. A haka da aka ga mutane suna son su kawo rikici aka daddanna su a jirgin aka kwanci kudin su ba ticket. Wallahi gwamnati ta dauki mataki akan wannan abu saboda kawai an kasa securing hanya, ba insecurity ba ku ba provide insecurity ba, jirgin da mutane suke shiga shikenan talaka ne za a lalata. To a kulle jirgin kowa ya rasa da kudin ka 3,000, kuma kudin jirgin nan 1,300 ne ko 1,500 as the case may be. An ce saboda coronavirus an ninka kudin an maida shi 3,000. Mutane na biya yanzu ba za ka je ba 5,000 ake sai da ticket 6,000. I was there, someone paid 10,000 saboda tana son ta samu ticket guda uku. I was there, we are all citizens. Ba wanda yace da kai da sanata sai kun zo kuna jerawa tare ku samu ticket bo, at least kai ma a maka adalci a saida musu da wasu, kai ma ka samu, shine rayuwa. Saboda kawai an maida mu gwamnatin ta zama takar gasorogo, ta kasa tara hanya kuma ba za ta ba mutane security ba, inda mutum yake samun abu shikenan ya fi karfin talaka ne dan asara, shi zai biyo hanya kuma a kama shi a shaki a ce ba da miliyan 10. In gwamnati ba za ta iya ba a kashe jirgin kowa ya rasa, sai mu ga in za a ba da security a hanya. In kuma gwamnati ba ta yi ba, ina tsoron da mutane bacin rai zai kawo mutane wuya su hana jirgin motsi, mutanen gari ba ƴan daba ba, ba ƴan ta'adda ba, su hana jirgin motsi. Wallahi kuma in aka yi wasa, in kana zuwa train station za ka ga mutane sun kawo wannan wuya. Ya zan ziyin tsaya awa ɗaya da wani abu ka saida mun da ticket ɗinki, sai wani in zo in ganshi minti 15 ya zo ya wuce jirgi, ana mai ce mai honorable ya wuce. Ai ba adalci ba ne. Mun san ƙasar mu ba tsarin da za a iya cewa za a daidaita tsakanin ka da ɗan siyasa ko wani abu, amma kai ma a maka adalci ma. Kuma wannan abin yana faruwa. In gwamnati ba za ta iya gyara tsarin ba, in mutum ba zai iya samun ticket ba, a kashe jirgin kowa ya rasa, uban kowa ya bi hanyar titin mota. In aka gyara sanata ya san zai bi titin mota, za su miƙe su magana a gyara harkar insecurity. Hanyar kilomita 150 an kasa providing security, kullum sai launching jirgi na banza na ƙarya da wofi ake yi. Za ka bi hanyar ba abin da zai faru. I mean government should do something about this. Mun san ta yi failing harkar insecurity, to taimaka mana a harkar jirgin nan. Mun san ba komai ba ne shugaban ƙasa zai, but at least wannan message ya kai kunnen shi, ko ya kai kunnen duk wanda yake da iko a kawo gyara a tsarin nan. Mutane suna wuya wuya, wallahi Allah ya kare.